Yau tsawon kwana 3 kenan da bata akuya mai gari ba mu san inda take ba, ciki ake. Shin baka san wanda ya dauki akuya mai gari ba? Kwarai kuwa. Okay, duk fadin garin nan kana so ka ce kai ma baka san wanda ya dauki akuya mai gari ba? An Allah da. Okay, to shikenan tunda dai ba ku ka doka ba, mai gari ya ce zai dauka tsauran mataki akan duk wanda ya dauka mai kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin mutum zai kumbura ya sukutum. Hannunsa ya koma baya, kunnensa ya koma kafansa, kansa a cire shi a sashi a ciki. Hai! Okay, kai ka saci akuyan kenan? Ni ne. Kai? To ta yaya ma ka saci akuyar? Na sada dan na saci akuya. Mene? Kwarai. To ya kai da akuyar? Sala. Okay, yankawa kai gunduwa. Hajiya na ji an ce Salame ce ta taimaka musu da gishiri, da albasa, da tukunya, da magi. Kwarai. To ke ma Salame, mai gari yana buƙatar ganin ki a fada. Ni suna na ba Salame ba. A dogon da wani suna muka santa? Ke ce Salame. Ni suna na ba Salame ba. Kike ga mana sunan ki. Suna na Salma. Yana da maki. A dogon da ranar sunanta da muka je gidan su dan bunsurun da za a yanka, wani suna yake kira a ranar? Salamatu. Ke wasan Kano kai ma na ji an ce Ladidi ta ce yadda kace yanka 10 a naman nan da aka gama soyawa. Ai ka ci.